Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan sabon darasi ne wanda nake so in fara mana shi a kan mathematics, wato yadda zamu koyi mathematics da Hausa, amma zamu yi amfani da mataki na ƙasa wato intermediate. Zamu yi amfani da mataki na ƙasa idan kuma tafiya ta tafiya har mu zo na saman insha Allah. Mathematics yana da matukar amfani a rayuwarmu, ya zama da ce mun iya maths, ko ba don kowa ba saboda lissafin kuɗi. Yanzu ga baki ɗaya kowa yana neman kuɗi, so ya kamata a ce ya iya maths, ya iya yadda zai lissafa wannan kuɗin da yadda zai kashe wannan kuɗin da lokaci, yadda zai amfani da lokaci da sauransu. Shi mathematics ya kunshi abubuwa guda uku. Na farko shape, yadda yanayin abu yake. Misali za ka yi drawing, ya za ka yi drawing? Za ka yi lissafin da za ka yi drawing din, ko kuma za ka yi design, ya za ka yi design? Za ka yi lissafin da za ka yi design din. Na biyu kuma quantity, ya ɗauki nauyi, ya kunshi nauyi. Nauyin abu kaza nawa ne, kilo nawa ne, centimeter nawa ne nisan abu kaza da sauransu. Sannan abu na uku ya kunshi arrangement, yadda za ka shirya abu, yadda za ka shirya abu a lissafe, daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu da sauransu. Wannan duka ya kamata a ce muna da ilimin mathematics. Maths yana kewaye da mu gabaki ɗayan mu, duk inda muke yi, duk inda muka je akwai maths a cikin abubuwan da muke yi, akwai lissafi a cikin shi. Hatta a chatting din da muke yi ta WhatsApp, Facebook da sauran ire-iren platforms, chatting din da muke yi akwai maths a ciki. Saboda me? Muna calculating na kalmomi nawa muke rubutawa, datan nawa zan kona, sannan kuma awa nawa ya kamata in yi chatting, in gama chatting dina, awa nawa ya kamata in yi abubuwa kaza. To akwai dai lissafi a cikin chatting namu na yau da kullum. Hatta tafiya da muke muna taku da kafa, ita ma akwai maths a cikinta. Lissafin shine taku nawa za ka yi daga waje kaza zuwa waje kaza, taku nawa ne, duk lissafi ne. Sannan a cikin transportation namu shi ma akwai maths a ciki, akwai lissafi. Transportation shine kawo mota, misali daga nan zuwa can naira nawa za ka kashe, daga can kuma zuwa can nawa za ka kashe, sannan kuma tsawon minti nawa zai ɗauke ka kafin ka je daga nan zuwa can. Shi ma wannan duk lissafi ne, yana da kyau mu san ilimin maths. Sannan a kuɗi da muke irgawa yau da kullum, wanda shine muhimmi ga kowa, wanda na rayuwa, shi ma akwai maths a cikinsa. 100, 200, 50, 10,000, 500, 200, naira 50, naira 1, kobo, tun daga wannan zuwa sama duk akwai maths a ciki, saboda lissafawa muke. Hatta sleeping, baccin da muke ma akwai maths a cikin shi. Karfe nawa zan kwanta, karfe nawa zan tashi, duka wannan mathematics ne, lissafi ne. Working, aikin da muke yi, shi ma akwai maths a cikinsa. Karfe nawa zan fita aiki in na je aikin awa nawa zan yi, hutun awa nawa zan yi, karfe nawa zan dawo gida. Wannan duka akwai lissafi a cikin ayyukan ma da muke yi na yau da kullum. Reading, karatu da muke yi, shi ma akwai limit, akwai iya adadin awa nawa idan na zauna zan karanta wannan littafin gaba ɗaya, adadin awa nawa zan ɗauka, ko kuma adadin kwanaki nawa zan ɗauka, ko adadin sati nawa, ko adadin wata nawa, duka akwai. Ko kuma idan na zauna peji nawa zan iya karanta, ko kuma idan na zauna sentence nawa zan iya karanta, ko kalmomi nawa zan iya karanta. Wannan duk akwai maths, kuma yana buƙatan ka koyi lissafi. A takaice maths yana cikin komai da komai na rayuwarmu. Waɗannan dalilai ne wanda zai sa mu koyi mathematics, ga sunan kamar haka, zan faɗe su. Dalili na ɗaya, maths yana da kyau ka koyi maths saboda ƙwaƙwalwarka, ka ringa lissafi akan ƙwaƙwalwarka, ko kuma saboda ƙwaƙwalwarka ta rika lissafi. Yana da kyau ka koyi maths, wannan dalili na ɗaya. Dalili na biyu shine maths zai taimake ka domin ka faɗi time. Aka tambaye ka karfe nawa, za ka iya faɗa, sannan kai ma za ka iya tambayin karfe nawa. Wannan shi ma dalili ne da zai sa mu koyi maths. Dalili na uku, maths zai taimaka mana yadda za mu rika managing na abubuwan da muke kashe kuɗi a kansu. Zai taimaka mana ta yadda za mu yi tattalin kuɗinmu. Nawa zan kashe, nawa zan samu, nawa zan cire, nawa zan samu, ko kuma nawa ya kamata in sayi wannan abin, nawa ya kamata in sayar wannan abin. Maths zai taimaka mana ta wannan ɓangaren. Dalili na hudu shine maths zai taimaka mana a wajen girki. Hatta girki maths zai taimaka mana. Wannan miyar tukunya lamba kaza ce, ruwa kofi nawa ya kamata in zuba, gishiri cokali nawa ya kamata in zuba, magi ƙwaya nawa ya kamata in zuba, sannan tumatiri daidai wani gwargwado ya kamata in zuba, attarugu da sauransu, albasa guda nawa ya kamata in zuba.
wannan duk sai akwai mas kafin girkinki ya yi ɗanɗano. Dalili na biyar shine mas zai taimaka mana ta yadda za mu warware duk wata matsala da muka shiga a cikin sauƙi. Duk wata matsala da ka shiga inda kana da mas za ka warware wannan matsala a cikin sauƙi, saboda kana da lissafi a kwakwalwarka. Yanzu za ka lissafa in nayi kaza nayi kaza kaza zai faru, in nayi kaza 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 ina ga kaza zai faru. To sai ka warware wannan matsalar taka ba tare da ma wani ya sani ba. A take za ka warware. Idan kuma wasu ne suka zo maka da matsala sai ka tsaya kai tunani ka yi lissafi a kai sai ka warware wannan matsala. Dalili na shida, mas zai taimaka mana a wuraren aikinmu. Mas zai taimaka mana a wuraren aikinmu. Kusan kowane wajen aiki yanzu bayan kana da English ya kamata a ce kana da mas yadda za ka yi lissafin abubuwa a wajen wannan aikin naka. Ko da kasuwa kake yi, ko aikin hannu kake yi, ko ma wani irin aiki kake yi, kana buƙatar ka san mas akan wannan aikin naka. Dalili na bakwai shine mas zai taimaka mana mu fahimci duniya da halin da take ciki. Da mas ne za mu fahimci duniya ga baki ɗayanta, saboda muna da lissafi. Lissafin mu ba zai bar mu faɗa a wani abin da zai kai mu ga halaka ba, ko kuma mu jefa wasu a cikin halaka, saboda za mu yi lissafin in muka yi kaza me zai dawo mana ko me zai faru da mu. Dalili na takwas shine mas zai sa ka zama sananne. Zai sa ka zama sananne. Me yasa nace zai sa ka zama sananne? Saboda duk wasu wanda suke da matsaloli, idan aka fara faɗin matsalan za a ce kai ku je kawai ku samu wani, yanzu wani zai ba ku mafita akan wannan abu. To ta dalilin haka sai a zo a same kai kuma sai ka zauna ka yi lissafi da kwakwalwarka sai ka san yadda za ka ba su mafita. Dalili na tara shine mas zai taimaka mana ta yadda za mu ƙware wajen siyar da kayayyaki a shago. Zai taimaka mana saboda wannan zai zo ya ce ba ni abu kaza na kaza, abu kaza na 200, abu kaza na naira 50, abu kaza na 80, abu kaza na naira 1000, abu kaza na 300. To idan kana da mas a kanka, kawai za ka ambato sunayen abubuwan ne, ba sai ka amfani da calculator ba, kawai za ka buga da kanka. Amma wani lokaci yana da kyau ka rika amfani da calculator saboda ɗebe shakku. Dalili na 10 na ƙarshe shine shi mas universal language ne, yare ne na duniya. Kowa, duk jahilcin mutum ya san wani abu a mas. Me yasa na ce duk jahilcin mutum ya san wani abu a mas? Saboda at least dai ya san kuɗi, ya san naira, ya san 1000, ya san 200. Ko da kuma mahaukaci ne, za ku samu mahaukata da yawa wanda sun san kuɗi ko kuma sun san wani abu na lissafi. Ku kasance tare da mu inda za mu fara kawo muku darasinmu na mathematics insha Allah a karo na gaba. Ku yi mana subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing na wannan post din, saboda akwai list din da nake so sai mun samu wannan saƙon ya isa. Mun ga comments da yawa, bayan mun ga comment da yawa daga mutane daban-daban, sannan kuma mun ga subscribers suna karuwa sosai. To wannan zai tabbatar mana da lallai mutanenmu suna buƙatar koyon lissafi a harshen Hausa, wato koyon mathematics a harshen Hausa, domin sauƙaƙa mana al'amuranmu ne da kullum, kuma domin sauƙaƙa mana ita ma san idan mana a makaranta, saboda a makaranta da English ake mana. Idan kuma ka zo nan za mu maka da Hausa sai mu fahimtar da kai. Ku yi subscribing, sannan ku da notification bell, domin ta hakan ne kaɗai za ku iya samun duk sabon darasin da muka ɗaura. Idan wannan lesson din ya burge ku, ku ba da comment da alamar like. Wassalamu alaikum warahmatullahi.